Assalamu alaikum bayan Allah, kamar yadda aka nemi taimako na wannan baiwar Allah mai matsala kansa a nan kafanta. Allah ya taimaka mun kawo ƙarshen neman wannan taimako. Wani bawan Allah a nan jihar Gombe ya ɗauki nauyin jinyanta baki ɗaya gaba ɗaya. Duk wani abin da ake bukata ya riga da ya ɗauka. Sannan taimako kuma da aka nema wanda mutane suka babbayar na kuɗi, wannan bawan Allah da ya ƙoƙari yanzu zai miƙa musu. Masha Allah, da wannan yarinya ta karɓi wannan gudumawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah biya kowa da mafificin alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Yanzu dai an ceci wannan yarinya da yardar Allah, ba sai an yanke kafanta ko wani abu ba, da yardar Allah. Hajara za ki ce wani abu ne? Me za ki ce? Allah ya saka musu da alkhairi. To, yayi. Amin, amin. Amin, amin. Ok, to ga shi ko. Masha Allah.